kira babana. A'a yayi kawai yaje. Yana busy. Assalamu alaikum daddy. Na'am. Nayi ne. Lafiya lau. Ayi lafiya. Lafiya lau ne. Lafiya lau. Daddy dan Allah alfarma nake nema. Daddy dan Allah 30,000 nake so in zan samu. To daddy na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yau na haɗa kuɗi. Yeah, daddy ina da 15%. A to 15%? Grandpapa. Na'am. Ina yini? Lafiya Ya komai. wallahi alhamdulillah. Grandpapa 30,000 nake so ka tura min yanzu. Emergency. Sai nawa to? Daidai 20. To tura min yanzu dan Allah emergency in tura maka account number? To yanzu nan zan tura maka. Na gode. Kira mai kwashe ko zai sako mana 30? Bai kwashewa ko za mu kwashe? Ya amma na yi ne. Wallahi lafiya lau ya komai. Ya amma dan Allah alfarma nake nema a gurinka. Zan iya samun 30k yanzu emergency? Na gode ya amma jazakallahu khairan. To ya kwashe mata 30. Still dai shi. Ina zuwa da ana magana zan hello? Hello? Kana ji na? 30,000 dan Allah zaka tura min emergency. To daidai duba ko. Bari duba account ɗin ke duk. Dan Allah yanzu ka duba to saboda wallahi tallahi Kaldo muna station yanzu haka miliyan 2 ake nema a gurina da kyar aka samu 800 so nake in har hada a basu bana son case din ya zama babba ne. Assalamu. Wallahi Amma ka tura account number. to yanzu zan tura maka. Ka ji abokin arziki yace ya salam. Yawwa. Definitely yayi Umar ya ga miss call ina ya kira ni. Hello yayi Umar. Na'am. Ina yini? An wani lafiya ya gida. Lafiya lau ya Umar ya komai. Ya jin daɗi. Ya Umar serious kaji. Dan Allah zaka iya tura min 30,000 emergency yanzu? Eh. Ya Umar na station. Da gaske. Take it easy. Ki da sauki ki. Wallahi ya sani. Ki wannan. Na'am ya Umar me kace? Muryan tausayi. Kina ina? Ina bumfai. Me ya faru? Kai dai ba zai yanzu maka bayani ba amma dai wani case muka shiga to miliyan 2 suke nema a gurina yanzu sun samu 800. Zan tura mu. To yanzu zan tura maka ya Umar nagode. To fa shi ma fa mun lalime shi 30 din. To fi sabilillah wa godin garma nake ji kullun ina bude YouTube dinka. A yau zan Data, arziki. ato. Data na tun na ya karama ba zai yi wallahi. Tura mun bara tura mishi akan nan ba. Tura. To yanzu kuma wa za mu kara next wallahi target nice. gidan amaryawa. Goga. Goga dan Allah ba haka ba kana ina? Ina gida. Goga ina bumfai goga matsala na shiga. Wallahi kai dai bari wani abu ne dai dole sai na baka labari. 30,000 nake so ka tura min dan Allah. Na? Ban ji ba. To da goga kana da account ɗin ko tura ma? To bari na tura maka goga. Nagode. Wallahi Allah sarki amaryawa. Yana suna. Daga dadi sai amaryawa. Saboda akwai na kira irin wayan su tana da not disturb. Na jamu. Yauwa yanzu ina jinki na jamu. Dan Allah na jamu taimako nake nema a gurin ki yanzu in zai yi. Ina bin fai 30,000 nake so ki tura min. In zai yi ki tura min yanzu emergency please. Okay to. Ba ku yaba ba. Ke dai bari kawai. Hello na jamu? Zuru. Na'am. Na
an saya miki 20,000 ki hakuri na tura miki tailor. Ba komai na jamu, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Za mu yi magana. Amin amin. An ji ma zan miki bayani. Allah sarki yar albarka Za ta yi ki gani a kokari. TikTok. Sorry. Mumi. Ya kike ce min Zubaida haka, Zubaida gangatsau. Ya ba zan ce miki Zubaida ba. Dakata, ina cikin masifa momi, kina ina dan Allah. Wura uba ban tura ko me faru. Ina bin fai momi, 30,000 nake so ki tura mai emergency in zan samu. Tura ma kan ɗinki. An gama momi, nagode. Kawayan arziki fa. Okay, bari. Hello? Zubaida na tura miki. Nagode momi, nagode. An jima zan kira ki zan miki bayani. Ba da mu. An ji ba za ki ga bayani a TikTok dai. Za ki gani a TikTok, amma dai da Allah ki hakuri. Khadijan dadi, shegiya ce ita ma, kawata ce amma shegiya ce, tana son kudi amma tana sona. Khadija, kina ina? Wallahi ga nan a tsoro. Khadija, na shiga cikin masifa. Khadija, ki nemo 30,000 duk inda yake yanzu ki tura min. Muna station in gaya miki. Miliyan 2 ake so yanzu da kira ka samu 800,000. Miliyan 2. Ke dai Khadija, ai dama ki zo ko station ma ki same ni daga nan. Yanzu ki nemo 30,000 dai ki tura min. Ke da Allah ba zance ba, muna bumfai, ki zo mana. Bamfai. Ni da Zara muna can, dan Allah ki zo, ba na son kowa ya sani ni. To. Ki zo yanzu amma ki tura min kuɗin tukunna. To ga nan zuwa. To. Na'am. To zan duba insha Allah. Allah sa Khadija kudin kika turo mana ba. Gani mun hada miliyan 2. Alhamdulillah. Kawai yanzu matsalar aka samu Zara ki san me? Da ba da dan kina nan baki kike min bidiyon ne kika kawo wannan abin. Da confirm na san ki ma sai na samu. Ki ce min kina bamfai ai ko 100 zan tura miki ai. Kawai matsalar wallahi yanzu an min bakin ciki saboda kina nan. Ni ba san ya zan yi ba amma dai na gode da kauna da kulawa da soyayya. Gaskiya mun gode sosai. Kowa na gane irin idan na shiga masifa wanda zai taimaka miki cikin gaggawa. Wallahi na gode. To mun gode Allah ya saka. Wallahi duk wanda na kira ina kaunarsa sosai sosai da sosai. To mun gode. Dazu na yi prank. To ban ma yi posting ɗinsa ba sai bayan Maghrib dai haka. To bayan na yi posting sai Diamond Zara ta kira ni. Muna ta dariya dai haka WhatsApp ta cin min. Wallahi yarinya kin zama ya wugiyar kaza muka gaba. To kawai sai ta zo ta ga last post ina nake cewa ai duk inda na kira wallahi tallahi ina kaunar ku ne kaza na dauki da muhimmanci da sauransu. Sai ta ji zafin abu to kenan ni idan kika shiga masifa ba za ki kira na ba yanzu ni ke da ban zama family dinki ba kaza ta fara sai na ce wallahi ba haka bane na kira ki ban sami ki a waya bane saboda akwai inda na kira ki wanki bai shiga akwai inda na kira su ma sai daga baya nake ga ganin miss calls din su kawai sai na ce tunda already an riga an wuce bari na basu kawai to still dai bata yadda ba tura min account number sai irin abin ya ba muka ga duro 150k kawai naga ta tura min ba amma wallahi mun ji dadin abun irin abun gaba ɗayan mu mun zama shock saboda kai ni ka nagode wannan kauna ba mu expecting ba kuma gaskiya mun ji daɗi. Namesake, thank you. Ni da Manzara ce, okay? A fara. Hello? Hello? Na ga ki tura min receipt. Ai. Namesake, kin tashi kaina fa. Namesake, kin tashi kaina. Ba magana. Mene? Kin tashi kaina ba magana. Ba magana? Ke rabu da ita. Nagode. Me take cewa? Namesake ɗinki ce, Zara ce.